dan annabi ya shiga cikin mutane in sun kai 1000 to daga nesa shi zaka fara hango taro baya lullube shi komin tsawon mutum a ai cikin komin tsawo shi ba dogo bane kamar yadda ba gajere bane amma an fi danganta shi zuwa ga tsawo din ba dogo bane zankane ne ba gajere bane kaman wada amma abun mamaki idan tsawon mutum ya kai farwaya ya jero da manzo Allah sai manzo Allah ya kere shi Allah bai halicci uwar da za ta haifa dan da ya fi annabin rahama tsawo kuma abin da zai burge kan yazo zai wuce ta kofa baya sun kuya ba wucewa zai kurbu ko kankanta ko a kofar ce za ta karu ai sallallahu alaihi wasallam kofar ita ce za ta karu haka nan duk girman rami annabi baya yin tsalle sai dai ramin ya takure ya tsallake ya wuce shi kawai sallallahu alaihi wasallam sannan annabi bai da gashi a kirji bai da gashi a kirji ta bai da shi gashinsa ya fara ne daga daidai lamba ya wani kwalo ko haka wani rami shi ake yawwa daidai da sarkan mata ke tsayawa nan ake cewa lamba to manzo Allah yana da gashi daga daidai kasan wurin siriri haka kamar an zana shi da rula har zuwa bakin cinye shi amma gashi bai wani watsa haka ake shi saboda siriri ne haka daidai bakin cinye shi kamar an zana da rula sannan yana da gashi akan kafada yana da gashi akan kafada shi sannan yana da gashi akan tsintsiyar hannunsa ya kwanta lub gwanin ban sha'awa sallallahu alaihi wasallam kowane hannu duka yana da gashi sannan dantsan annabi sallallahu alaihi wasallam a cure yake idan manzo Allah ya turo hannunsa haka ko baka ga jikinsa ba ka kalla hannun kasan hannunsa dauki yana da kaurin yatsu suna da tsawo yatsunsa wasailu atrafin wa ghayr mushazzabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da dogayen yan yatsu kuma suna da kauri yatsu yana da fadin tafin hannu ga kyautawa ne ruwan sama in manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi kyauta to hadari ma kunya yake ji sallallahu alaihi wasallam yana da yalwar tafin hannu yana da tsawon yan yatsu sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wannan zanen namu na tafin hannu nashi haske ne nashi ba zane bane haka da warai kuwa nashi zane ne amma haske ne ba ja bane haka irin namu kuma abin da zai baka mamaki ka san mutum inda babu riga ka san yana yin duhu inda kake boyewa ba ya fa haske ba to na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama inda yake bayyanarwa inda rana take gasawa ya fa haske a kowane bangare ne sai an bambanta kowane bangare ai tun daga haihuwarsa sallallahu alaihi wasallam tun daga haihuwarsa mun sha bamban da shi kaga baba sai ta faɗa ta ce tunda na dauki cikin sa ni ban taba yin laurayi ba amai bata ma san ta dauki cikin ba kawai abin da ya faru bata ga al'adarta ba sannan wurin haihuwarsa ba irin haihuwar mu bane sallallahu alaihi wasallam to sannan banda wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tun da ya zo duniya kuda bai taba sauka akan fata shi bai taba yin hamma ba bai taba yin gangadi ba ko bacci ko gajiya ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ai hamma yana da garshin kamala idan kana tare da almajiran kuma kana ce yanzu misali ana wani babban taro shugaban kasa ya hamma ya kake da Allah ya za a ji ko kuma ya kwana biyu bai bacci ba kai a ga yana gangadi yana kan shi yana dukan bango to Allah ya raba annabi da duk abin da zai kawo ni kaso kaga annabi baya amai bai taba yin amai ba manzo Allah bai taba yin hamma ba manzo Allah bai taba yin gengedi ba sannan kuda bai taba sauka kan ai ka san kuda din da ya sauka ai kazanta kenan to a jikin annabi ba kazanta ba haramun ko daya ko kadan manzo Allah babu haramun a cikin jikin shi to kuda kuma yana zuwa inda kazanta yake kazanta haramun da sauransu to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ko babu wannan